Alkudo, idan takamar ka sammako, to ni na kan iya kwana. Ɗaki na aka shiga aka yi min bincike ƙarshe aka yi min sata. Idan ba takadirin yaran nan ba, to wannan shi umar yarinyar ita ta ɗaukar min kuɗi na. Wannan? Ƙwarai kuwa. Ina za ka fice da sassafe? Ai ban ma ko lura ba ni na ɗebo wannan. To ya sun mafarki nake. Tunda ai ni ban ma san na ɗebo waɗannan kayan ba wallahi. Me garin baiwa Allah. Me gari ko me duniya ne matar wani? Me gari ba naku bane. Ai Talata sai kin tafi gidanku na sallame ki. Me nace muku? Kowa to na gane ku duk gaba ɗin ku na gane. Yaran ne sun gaji da cin abincin nan, sun gaji ba sa ci, shi yasa nace bari a dama musu kokon, ba wai dan nayi barna bane. Na gari. Haka ga ci. Ni ba ai mutuwa akai da hau. Shi ma to kakana ne fa. Ga sunan ya bi ni. Dan samu wani abu. Ma to fa in ya saka nama a zama sai shekara 2. Sai dai karkada hannu. Ba ruwa bace tattali ne. A'a. Buge mun mutumin nan. Buge shi. Mara kunya kai. Daga magana? Kai. Da ka baka hauka? Kai. Ni za ka washe gantaka? Amma ranka ya dade. Girma ya faɗi. Kai ne wallahi girma ya faɗi. A Allah ɗanka zai zama gawa. In dai ka harbe mun shi ni da kai mun daidai sai yana kwance ka ji ka sa bindiga ina baccin da sai da ji. Dom! Ayye ga biki yanayi a gidan mato. Ayye sai fata ake a gidan mato. A gidan mato ashe an iya dani. A gidan mato ana duniya. A gidan mato ba a zaman lafiya. A gidan mato sai ka kai hoton mai. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji mato bai takama da 'yar mota. Alhaji mato mai takama da 'yar kuta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi na yi burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ka. Yaya ne wani yaya za a yo a gida. Ka tagarza ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a kai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji ma Gidan Mato shiri ne wanda zai rika zuwa maku a gidan talabijin na ARTV mai Asindase duk ranar Talata da karfe 8:30 zuwa karfe 9. Sannan a maimaita muku shirin Gidan Mato ranar Laraba da karfe 6 zuwa karfe 6.